Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da joinin wannan course na Basic Tax Training. Yau abinda zamu koya shine yadda ake hacking, basic hacking kenan zamu gwada. To abu na farko da zamu koya shine IP tracking. So bari mu downloading ɗin ita software ta IP tracking wato IP geolocation kenan. Already ina yi drafting ɗin komai, so bari mu copy link ɗin. Yawwa. Sai mu sa git clone, sai mu sa git link ɗin namu, git link ɗin namu. Dole a ƙarshe ya zamana ya zo a .git, sai mu danna enter. Masha Allah an yi download. Yanzu sai mu ce ls, sai mu shiga cikin folder ita IP geolocation ɗin kenan. Sai mu yi haka. Sai mu shiga, sai mu paste. Sai mu ce ls, mu gani. So yanzu files ɗin ba su da permission, yanzu bari mu ba su permission. So change modification plus text, sai mu ce star ls. Yawwa yanzu permission ya an ba su permission. Yanzu sai mu install ɗin requirement. Sai mu copy ɗin requirement ɗin kanta pip install -r. Sai mu paste ɗin requirement ɗin namu. Sai mu danna enter. Zai mana install ɗin anything requirement da muke buƙata. So gashi nan yana downloading, sannan kuma gashi ya install. So abin da ya rage shine mu ce ls don mu ƙara ganin files ɗin da ke ciki. Yanzu sai mu running ɗin program ɗin namu. Sai mu ce python 3. Sai mu copy ɗin geo-IP location ɗin. Sai mu saka. Muna danna enter, software za ta yi display. So already wannan shine IP ɗina, wayar tana nuna. Though na yi hidden ɗin information ɗina sosai, so IP ɗin will tracking will not be accurate. So bari mu so yanzu kamar yadda kuke gani a nan wajen ga basics yadda take aiki ta software ɗin, ga help ɗin ta yadda take aiki. Ko kuma mutum sai ya sa python 3, sai ya sa IP geolocation.py, sannan ya sa -m in self tracking yake so yi, ko kuma -t in yana da IP ɗin da yake so yi tracking. So misali sai mu ce ls, yawwa python 3, sai mu ce geo-ip.py, IP geolocation.py kenan. Sai mu copy IP address ɗin mu, misali ina IP zani, amma for now bari mu -m don mu self tracking. So kamar yadda kuke gani gashi ya faɗa ga IP address ɗina. Ga IP address ɗina shine wancan exactly kenan, ya nuna shi. Ga other information city Abuja, Nigeria. So IP address ɗina na Nigeria ne. Ga ISP ɗina, ga komai da komai, ga latitude, ga longitude. Iya biyun nan mutum ya kwafa ya sa Google Map, zai ba shi exact address na abun. Ko kuma mutum kawai directly ya copy ɗin wannan link ɗin. Mutum directly ya copy wannan link ɗin kawai. Sai ya je ya paste a Google browser ɗin shi. Google Chrome kenan. Bari mu paste mu ga me zai faru. Yawwa. Yanzu ya nuna, but kamar yadda na gaya muku na yi hiding ɗin information ɗina. So wannan wajen, wannan inda wannan abun ya nuna shine location ɗin, but na hiding information na, so ba zai taɓa nuna daidai ba. So kuma in muna so mu ba -m muke so mu ba, so muke mu amfani da target IP, da muna da IP ɗin da muke so mu tracking. Still dai ban yi amfani da the same na IP ɗin. Ban danna enter. Ga -t for target kenan, sai mu rubuta IP address ɗin gashi nan, sai mu danna enter. Zai bada duka wancan bayanan. So wannan shine latitude. Bari mu ga ina gmap yake. Yawwa.
ba mu gani latitude yan ba mu kwafi longitude duk ɗaya da mutum ya kwafi link ɗin ko kuma ya yi su dalla-dalla duk ɗaya ne so ba mu sa longitude yanzu so muna sa zai ba da tracking da so na ga muku dama adireshin ba daidai ba ne ba IP address na ba daidai ba ne so ba zai ba da accurate ba so anyway for now dai haka ake tracking ɗin IP wannan shine basic ɗin masha Allah so abu na gaba da zamu shine yanda ake tracking ɗin password to bari mu fito daga cikin folder IP geolocation sai mu download software ta cracking ɗin IP so ita ma wannan already ina da link ɗin ina link ɗin sai mu ce git clone kenan git clone sai mu paste ɗin link ɗin misali link ɗin zan ajiye sai insha Allah zan ajiye link ɗin insha Allah so a cikin classroom so kawai mutum zai kwafa komai da komai ne ya paste yanzu ba mu danna enter so zai download ita software ta cracking ɗin password kenan decrypting kenan so zai decrypting ɗin password in an turo maka encryption shine a sa password a cikin a amfani da text ko wani abu important a encrypting ɗin shi a ɓoye shi da wani rubutun a replacing shi da wani rubutun shi kuma decryption shine wannan rubutun za a ɗauka da aka yi encrypting a dawo da shi original kamar shi na text ɗin so bari mu ga ls daga hasha ɗin ta shigo sai mu ce cd hasha enter sai mu ƙara cewa ls yanzu mun shiga ciki kenan kuma mun yi ls mun yi less kenan yanzu abin zamu yi na gaba shine sai mu ba su permission ch yana nufin change mod yana nufin modification plus yana nufin add x yana nufin execution change modification and add execution kenan so sai mu ce star kuma to all files kenan ya fi sauƙi kai kana cikin ya ce wani abu ba shi da permission so nan danna ls yanzu komai yana da permission tun da ya canja green sai mu ce python 2 wannan da python 2 aka yi writing ɗinta sai mu ce hash dot file sai mu danna enter yanzu gashi ya kawo mu cikin software sannan yana tambaya me file ɗin da muke so mu decrypting so abin da zamu yi shine yanzu bari mu ga so already ina da abubuwa da na rubuta na da za mu yi training da su so wannan encrypted abu ne so bari mu paste ɗin shi mu ga me zai bamu mu danna enter okay so afuwan wannan yana da issues bari mu gani akwai wanda na saka a group namu na telegram yawwa so bari mu kwafi na farkon nan so ma Allah zan replacing ɗin su ga wanda yake so ya trying ɗin decryption ɗin so python 2 space hash dot file sai mu danna enter yanzu kuma sai mu sa shi wancan encrypted code ɗin sai mu danna enter zai tambaye mu wani irin encryption ne to encryption ɗin da MD5 aka yi shi so dole MD5 ne zai yi decrypting don ba mu zaɓi number 2 kenan sai mu danna enter which is MD5 so gashi ya yi decrypting ɗin shi zuwa white so bari mu try ɗin wani again na biyu kuma python 2 hash dot file sai mu danna enter gashi kuma sai mu decrypting sai mu danna enter sai mu ce mu zaɓi number 2 which is MD5 duka da MD5 muka decrypting ɗin su na encrypting ɗin su decryption ɗin da MD5 ne dole shi ma sai mu danna enter to gashi wannan ya fitar da hello a matsayin decrypted
code ɗin ya decrypting ɗin shi ya koma hello. So for the last time bari mu na uku, nan kwafi wannan mu ga shi kuma menene aka decrypting. Pattern 2 hash.py sai mu danna enter, nan kuma sai mu pasting, sai mu danna enter shi ma, sai mu ce MD5 number 2 kenan, sai mu danna enter. So wannan y ne kenan. Da fatan an fahimci wannan yadda ake decrypting na encrypted text kenan. Sai mu ce cd, yanzu mu fita waje. So abu na gaba da mu koya shine yadda ake ganin information na website. Za mu ga to yanzu who is za mu yi amfani. So za mu yi amfani da who is ne, but bari mu install ɗin who is, pkg install who is. In kana so ka ga information na wanda ya haɗa website kenan da komai da komai, ko da baka san shi ba za ka ga sunan shi da lambar shi da wasu abubuwa. So already ina da shi a ciki, shi yasa ya nuna komai is ready kenan, but naka ne sai ya installing. So nan ba mu ta who is, misali ba mu sa let's just say google.com, sai mu danna enter. Yawa gashi ya gama. So yawa google.com, domain name google.com, ga registry domain name, ga register server wide, duk wannan information ɗin gashi nan. Ga expiring date na domain na Google 2028 zai expire, so kafin lokacin dole su na wajen kenan. So kafin lokacin dole su ƙara biyan kuɗin hosting da kuma abin nan kuɗin domain. Either shine su suna hosting kuma suna bada domain da akan kansu, an wuce wajen kenan, su mai abu ne da abin shi kenan. So registrar ɗin wanda ya musu register ɗin Google abin shine wannan Mark Monitor Inc, maybe company ne. So ga information na kala kala, ga registrar, abuse contact phone number, ga number waya na a jiki, ga other information, ga name server ɗin na Google. So far dai ga abubuwa da yawa. So mutum zai iya Facebook, zai iya Instagram, zai iya komai, zai iya kuma da wani website da dama, amma yanzu ba mu try ɗin wannan website ɗin. Mun try wannan website ɗin .com.ng, sai mu danna enter. So ga website ɗin nan, sannan kuma ga ga other information nan, sannan ga shi validation na abin 2023 hosting zai expire da domain ina ga, abin da yake nufi kenan. Ga abuse contact email nan, ga kuma lambar wanda ya register gashi nan wajen, ga garin shi, ga waye ga other information nan. So registrar name ɗin ga sunan shi, ga organization ɗin same suna ya saka, ga street nan, information ɗin ga sunan dai a jejjere, da abin da kake so za ka gani, haka dai. Yawa masha Allah, muna godiya da joinin wannan course. Ga duk wanda yake da tambaya ko wani abu sai ya yi posting insha Allah, za mu ba da abin nan, za mu ba da amsa insha Allah. Na gode.